shikenan ƙurin ƙus ƙarshen magana an zo zancen. Ƙarshen zance in ji Bahaushe ta ƙare. Ina ɓarayin ƙasa, ina masu cewa sojojin Nijar akwai mai ba su iko, ina masu cewa ba mu yarda da sojojin Nijar ba, ina masu cewa ai akwai babansu wanda shi ke ce musu su yi kaza ka su yi, ina masu cewa turawa za su kawo mu hari, sai da yawo za ta kawo hari, za a mai da ɗan siyasa kan karagar mulki, ina masu cewa ai sojojin gaba za su jima ba, ina masu cewa ai ba za su kai labari ba, ba za su iya rayuwa ba. Ƙarshen magana ta ƙare, masu gudu su gudu. Wai Cani ina ka shiga shekara 20 da ta wuce, tu étais où Cani, Baba Cani? Toumba, Saliou Modi, Ibro, vous étiez où là pendant 30 ans? Le Niger a beaucoup souffert. Ina kuka shiga? Lokaci, ko da ke komi lokaci ne. Mutanen Tilaberi kuna da jarumai irin su Cani, kuka bari Niger aka yi rabon goro, aka bar talakawa suna wahala. Kuna da Cani, ko da ke komi lokaci ne. Allah ya yi ma rayuwar Cani albarka. Allah ya yi ma rayuwar sojojin Nijar gaba ɗaya albarka. Prime Minister ina ka shiga? Ina ka shiga aka yi ta wasa da dukiyar Nijar? Sai yanzu ne Allah ya kawo mana kai. To alhamdulillah, masu gudu ku gudu. Sojoji, kai dole muku haka. Le respect aux autorités nigériennes. 100% mon soutien et le soutien de toute la population nigérienne. Allah ya tsare ku. Shikenan sai sun wanke Niger tsaf. Sai sun wanke Niger lungu da sako. Kowace kujera sai an sa mata eau de javel. Lungu da sako. Il faut toujours un plan A et B dans la vie. Issa Moussa Abakali.